A'a, amarya lafiya naga kin ɗauko mayafi da jaka kina kuka me faru? Sakinta nayi. Amma ina raya je ai ba za ki sakan mun mata ba. Kana rayan na sake ta ban isa sake ta ba a matsayina ta mahaifiyarka? Yanzu Hajiya an kin saki wannan ni ina na kama yanzu. Yarinya ba tarbiya girki nake ta zo ta taya ni girkin nan ta zo kawai. Kaga na dai sake ta kawai ba wata magana. To Hajiya in kin sake ta yanzu ni wa zaki bani? Ani na san tudun da na dafa. Kuma na san ai ban kwaina ba sai da zakara. Amira! Gani Hajiya. A ta saku Hajiya. Ta saku wallahi. Ke maza ki kama gida. Yawwa ki gaida inna ki ce zan zo. Wallahi ta saku. Kai an daura ko kuma sai daga baya? A jima kaɗan za a daura. Yar Aminiya ta ce tare maka zaman maka da mahaifiyarta. Yarinya ga hankali ga tarbiyya ga shi ko ta ko ina komai ya ji masha Allah. A'a haka kawai. A to ai maza a daura. Ya kamata ki kira su Malam Muhammadu su zo. A kirawo su kawo jakar.